Baba. A gareji jiya na samu. Shi yasa yau na ganka gaba daya kana ta walwala. Saboda kuɗin da na samu jiya. Kai, yau ba inda zan je ina zaune tare da ku. Kai yau shagalin mu. Ni abincin rana ni na gurin ka kawai. Ni abincin na. Ai kana ba su ya gani na. Kai, waccan yarinya ba. Waccan? Kai, ai bara in ga ma abokin. Kaga waccan yarinya. Kaf wannan an yi ittifaqi ba kyakkyawa kamar ta. Kun fam da gaske ne. Ai yarinyar nan kaf garin nan kaf layin mu babu wacce take ta kyau. Ai in ka tsaya an baka a baya kai wannan zan ka da biya kun tabbata ka je kawai ka da maka. Ina zuwa ka kun tabbata. Garanti da gaske ne kun fam sai na je. Kai, sai na je. Ba ba ta yi ka ba. Sai na je. Da kan aiki ba. Soyayya da ni da ke mutuwa za ta raba a zuciyata ki na sabon yi ko zatowa rabin jikina ba zan rayu ba muke ba babu sukuni in ban gano ki kusa da ni ba wai zai faɗa ni da ke ba mu yau dace ba na san in kin yau ta ko da ni ko ina da san Ni wallahi aka kai min da zuciya. I love you.